Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Bar Allah zan saka wanda shi ne ke mini magani. Wakar Muhammad nake son nayi jalla kai mini lamani. Alfarmar annabi daha shi ne gatan zamani. Auliya na sadika sanadin su yasa aka san da ni. Na zo murna nake Muhammad shagalin sunanka ne. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Ranar Monday na ce 21 ga Disamba ne. Lokacin barci nake sai kira ya shigo mini bayyane. Yana ɗauka mahe ne albishir sai na ce masa goro ne. Sai na ce masa na sani wata Maryam ta haihu ne. Sai ya ce hakanan yake Maryam ta haihu ɗanta ne. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Murna da farin ciki yau kabir da yake ni zanayi. Tilas na tuna muku waƙar ku ta aure wacce na yi. Haƙuri in kun rike zuri'ar ku faɗi za ta yi. Na shaida kun rike inda kun samu ɗan saurayi. Dangi murna muke da abokai duka a bayyane. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Muhammad ya zo a yau tantuwan mun ganshi a zahiri. Murna za mai ta yi da rawa sai kai mana uzuri. Zaga buga tambura da rawa ba ko har dan gari. Wanda duk Allah ya ba ya rike shi abin alfahari. Mahe Maryamu kun rike Muhammad kyauta daga Rabbi ne. Welcome to the world muke Muhammad murnar sunanka ne. Ka ne gun Maryama mahe shi ko abanka ne. Addu'ar da muke maka Muhammad ka zama ɗa na gari. Ka yi gadon tarbiya ga iyaye abin alfahari. Ladabi za ka yi musu kuka shi zai zama sinadari. Addu'a za su yi maka